yau in Allah ya yarda addu'an da zamu karanta ma juna ita ce addu'an da ya kamata mutum ya karanta. Wani mutum shine mutunan da bashi yayi mai yawa, mutunan da bashi yayi mai katutu, bashi yayi maka ruwa jallo, bashi yayi yawa akan ka. Wace irin addu'a ya kamata kai da ake bin ka bashi da yawa, wace irin addu'a ya kamata ka rinka karantawa domin Allah ya kama ka sauki, Allah ya baka abin da zaka biyan wannan bashi. Wace irin addu'a ya kamata ki rinka karantawa, ke baiwar Allah, ke da kike a cikin hali na bashi yayi miki yawa, ana bin ki bashi kuɗi da yawa, kuma har yanzu dai sai a hankali baki samu ba abin da zaki biyan wannan bashi. Wace irin addu'a ya kamata ki domin Allah ya kawo miki sarari, Allah ya kawo miki sauki, ki samu ki sabke wannan nauyin na bashin mutane ki biya su domin ki samu kanki. Mu sani dai ƴan uwa, akwai addu'a wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya da duk wani wanda ake bin shi bashi, wannan addu'an ya kamata mutum ya rinka karantawa. Addu'an ita ce mutum ya rinka cewa Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Ka karanta wannan addu'a ka gani, in Allah ya yarda ba ta lokaci ba, nan da 'yan kwanaki, nan da ɗan lokaci kaɗan zaka ga Allah ya kama ka mafita, Allah ya kama ka sauƙi, ka biya wannan bashin. Ki karanta wannan addu'a ki gani, nan da ɗan lokaci kaɗan in Allah ya yarda za ki ga Allah ya kama ki mafita, Allah ya kama ki sauƙi, kin biya wannan bashin mutanen, kin huta, kin rabu da bashin mutane. Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Wannan ita ke addu'an da ya kamata mutum musulmi wanda ake bin shi bashi ya rinka karantawa.